daga gare ka ne ta yi wani laifi ma na yi maka idan ka ƙara kaskantar da kanka a wajen Allah yana neman ka yafe mun ka yawaita istighfari a lokacin da bala'i ya same ka Allah yana son wannan inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ka yawaita istighfari yawaita ambatan Allah yawaita tasbihi ga Allah tabaraka wa ta'ala ta wannan musiba da ya same mu a wannan jiha ta wannan musiba da ya samu wannan kasa ma baki daya da mugun misali da aka yi wanda ko da wani abu ya faru yanzu nan gaba wani sai an masalta shi da wannan abin da ya faru nan gaba sai an masalta shi da wannan kuma an da dan baya wani bala'i a wata harka wanda da an yi adalci a cikin lamarin nan to an ɗiga ɗan bane na ci gaba ma a harkar demokradiyya amma sai aka kama aka karya don son zuciya amma ni haƙuri ko Allah ne wannan shi ne fa'alin da ma ya yi Allah idan ya ɗauki abu ya baka to in duk duniyar nan maƙiyanka ne da mahasanan gari ba wanda sai hana ka wannan abu sai ya zo idan ka Allah ya ce a'a bai baka wannan abu ba in duk duniyar nan masoyanka ne to ba wanda isa ya karɓo ya baka so kuma ka ɗauka abu wannan abu sai mu ga wannan abu kaddara ce sai in gode wa Allah da ma Allah ya mana wannan baiwa dan mu an yi zaɓe an shiga zaɓe ya ci zaɓe aka yi wannan mai aka ce bai ci zaɓe ba aka ce a tafi kotu aka je kotu ta ɗaya ta tabbatar shi ya ci zaɓe aka je kotu ta biyu ta tabbatar shi ya ci zaɓe aka je ta uku zaman farko ma ya nuna mu muka ci zaɓe kawai a fito a faɗi result abin da matsayin su abin da suka tsaya akai a nan aka yi murɗa kowa ya san wannan ko yaro ya san wannan wanda hukunci ne wannan ko da sarkin kasuwa aka samu aka kawo masa wannan abun a baje aka ce mar kaga dokar ƙasa kaga dokar da ta kafa ainihin gaba daya in ya duba ya gani sarkin kasuwa ma da sarkin kasuwa in ka san sarkin kasuwa zai ce Nasiru ne ya ci wannan zaɓa ko sarkin kasuwa zai yanke hukunci akan wannan amma da aka murda aka yi wannan to alhamdulillah mun gode Allah kuma ko a banza sun san sun yi karo da maza ko banza a haka ma sun yi karo da maza saboda sai da suka je suka faɗi suna burgima a gaban wanda suke musu alfarma cewa a musu rai in aka tada su aka ba su wani abu ba za su shiga bala'i za su shiga suna burgima ba suna kuka shugabanninmu suna zaune suna zare ido su kuma suna kwanci suna burgima mana wannan kadai ya ishe su takaici da damuwa kuma kowa ya sani su da kansu sun sani in sun fito sun yi ihu sun ce mun ci sun shiga ɗaki sun san ba su suka ce in suka shiga ɗaki sun san ba su ɗan mu ne ya ci zaɓe aka burɗe aka ba su sun san wannan kujerar ma yanzu ana cewa kujerar alfarma wai kujerar alfarma ake cewa gwamnati ta rubuta kujerar alfarma saboda mu da Allah ya wannan sai mu gode wa Allah ta yi da wani da Bahaushe yake cewa wani hanin ga Allah bai wane idan Allah ya hana ka wani abu sai ya baka wani gagarin abu da ya kowanne ma baki daya kada mu fitta tsammani da rahmar Allah a kan shi kada mu fitta tsammani da rahmar Allah a cikin wannan lamari kowa ya zauna cikin full confidence a cikin zuciyarsa tunda mu ne da nasara mu ne da gaskiya kuma Allah yana tare da masu gaskiya kuma yana tare da masu hakuri ni hakuri mu bai da Allah lamarinsa wasu masu ihu wasu masu hayana kasu dame ka kwantar da hankalin ka shi kwantar da ka dauke kanka ya san cewa kai ka ci zaben nan kawai an murke maka ne an zalunce kuma wanda ya fi karfi a cikin bayan Allah a zalunce shi dama bayan Allah su aka kuma zalunta bayan Allah masu hakuri masu lamarin bai da lamarin su zuwa ga Allah su aka fi ƙwara a rayuwa dama su aka fi ƙwara ya ishe ka misali bayanan da ya fito yayi lisanin hali yake magana da shi ba wani bayani ne ya shirya ba bayanan da ya fito yayi ya ice ka misali kasancewa Allah ya sa a gaba a cikin wannan harka kuma alhamdulillah mun gode wa Allah da Allah ya sa yake tabassulin wasu abubuwa na magabatan mu a cikin al'amuransa duk abin da zai faɗa sai kaga wani nassi ne na Qur'ani ko nassi ne na hadisi wannan ya ishe mu alfahari mu yi kokari mu yi hakuri ko mu ci gaba da masa addu'a muna tare da shi 100% babu gudu babu ja da baya mu tsaya wajen karfafa masa gwiwa mu tsaya a tare da shi Allah yana tare da shi mu ma magabatan shi muna tare da shi babu ja da baya ko gobe ya sake fitowa neman wani abu na dama wanda ake neman gudunmawa ta jama'a a zo a taru a goya masa baya mu iyayensa mu ne kan gaba mu za mu fara shiga gaba mu taimake shi akan wannan lamari babu gudu babu ja da baya wannan shukuran lafakar cikin su duk yan siyasar Kano gaba daya waye wanda iyayensa suka fito suka taimaka masa sun san abin da suka kinkeshe ba na kirki bane amma mu mun san abin da muka kinkeshe a cikin Nasiru shi yasa muka fito muka tsaya muka zagi muka sabe babbar rigar mu muka gyara rawunan mu muka rike carkunan mu da sandunan mu muka shiga gaba kowa ya san yana da iyaye a garin kowa ya san Nasiru dan iyaye ne dan mutanen kirki ne saboda haka babu da wata damuwa wannan abin farin cikin ya kara masa wallahi har makiyan mu suna tausaya mana akan wannan har makiyan mu wanda ba sa son mu ba sa son dan mu suna tausaya masa
kuma ya ƙara samun farin jini, ya ƙara samun ɗaukaka. Allah ya kai mu 2027 da kafarsu za su gudu, wallahi da kafarsu za su gudu, ba inda za su je. Kwantar da hankalin ku, ɗanku ne gwamna daga nan zuwa 2027, ɗanku ne gwamna, mutukar Allah bai kaddara wani abu ba, to insha Allah ta'ala shine gwamna, kuma sai ya shekara 8 albarkacin manzo Allah, albarkacin alqur'ani, albarkacin hakurin nan da muka yi. Allah kuma ya mana jagora, Allah ya ƙara muku lafiya da imani, Allah ya ƙara muku jimiri na ɗaukar wannan damuwa da wannan takaici da Allah ya saka mana a cikin zuciya. Muna kallon abu ya fi ƙarfin mu, muka yadda ya fi ƙarfin namu, saboda me mun yadda Allah ne ba wani mutum ne ya yi shi ba, wanda adam bai isa